ya mutu kafiri, Abu Lahab ya ga annabi ya mutu kafiri, Abu Talib ya ga annabi ya mutu kafiri, An-Nard bin al-Haris ya ga annabi ya mutu kafiri, Umayyah bin Khalaf ya ga annabi ya mutu kafiri, Abdullah bin Ubay bin Salul ya ga annabi kuma duk sun mutu kafirai. Har Allah ce da annabi kar ma kai musu sallah wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala takum ala qabri. Kamar mai tambaya yayi tambaya dan me ba za a yi musu sallah ba, sai Allah ce innahum kafaru billahi wa rasulihi, sun kafirce wa Allah sun kafirce wa manzon Allah. Ganin annabi din nan bai riga ya fa'idantar da su ta yadda zai tserar da su daga wuta ba, ko a ce ya kai su aljanna. Shikenan kawai sai wani mutum yanzu nan sai ya zo, sai mutum ya fito ko a fito da shi, sai ya ce ko a ce a madadinsa duk wanda ya ganshi zai shiga aljanna. Kaga wannan ganganci ne cikin addini. Allah ganar da mu, Allah fahimtar da mu. To ya ƴan uwa, wannan shine hakikanin wasila. Idan kun fahimci wasila, wannan bayani zai taimaka wa ɗalibin ilimi sosai da sosai, kuma dukkan wanda ya bibici littattafan tafsiri zai sha mamaki. Yanzu nan gurin a hannuna adwa'ul bayan ne fi idahil qur'ani bil qur'an na Sheikh Muhammad al-Amin Shankidi. Karkashin wannan ayar da ya kawo ta yi dukkan wancan bayani makamancin wanda nayi, ko da yake shi ta wata hanyar daban, ta wani salon maganar daban, sai ya ce wa bi hadha tahqiq, da wannan cancare zance ne zaka gane أن ما يزعمه كثير من ملاحدة أتباع الجهال المدعين للتصوف. za ka gane da yawa daga cikin abin da malahida, wato wanda suka kaucewa gaskiya, jahilai cikin mabiya sufanci suke fada suke riyawa min annal murada bil wasila, cewa wai abin da ake nufi da wasila a cikin wannan aya shine ash-shaykhu alladhi yakunu lahu wasita bainahu wa bain